to duk abin da wani mutum ya yi bayan rasuwar manzon Allah falahu mislu ajrihi. Idan Allah ya baka lada sai ya ɗauki lada irin wannan ya ba wa manzon Allah. don na ishe ka kai tunanin aljannar manzon Allah, wai shin ya ma za a yi a suranta ta? Duk ɗan adam da ke duniya in yi wani alkhairi, wallahi idan Allah ya baka lada miliyan, to wannan miliyan haka zai cire ya ba wa manzon Allah. In ka sake aka baka miliyan sai an sake ba wa manzon Allah miliyan. Duk ɗan adam har tashin kiyama ya ce min gairi an yankusa min ajir zalika al'amil, ba za a rage ladanka ba, amma duk abin da kai mai kyau sai an ba wa annabi irinsa. To idan ana maganan wanda ya fi lada a lahira, wallahi babu kamar manzon Allah. Idan ana maganan aljannarsa, to babu wanda zai iya siffanta maka sai Allah ya ce alkausar kawai. Da aka ce alkausar, ibn taymiya ya ce to ai wannan kalmar alamatun wa amaratun ala ta'addudi ma a'addahu Allahu lahu min alkhairat. Wata alama ce a nuna maka cewar ni'imar da Allah ya yi tanadinta ga manzon Allah tana da ɗimbin yawa. Allah ya tabbatar wa annabi sallallahu alaihi wasallam ni'imar da ya masa alkawari. Allah ya sa muna cikin waɗanda zai ceton su. Allah kuma ya ba mu damar isa ga wannan tafki na ruwa da yake gidan aljannarsa. Allah ya gafarta mana kurakurai.